Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai wannan gidan mako da akwai alamar mai Abu lafiya haka. Oga? Wannan collection nata akwai fure kasa kwano na gan shi ne gidari. Oga? Wannan kwano akwai shoket. Yawwa. Ke ce mai nan gidan? Ni ce. Ina mai gidan? Baya nan. To zo mana. Ya gari? Ajiya lau. Za mu yanke wuta ne in ba a biya ba. Ka yi haƙuri, mai biyan ne baya nan. To, ya yi haƙuri? Za ku yi haƙuri ba ku ga haske ba? Ko za ku yi haƙuri ba ku jona hita ba an dafa ruwan zafi? Ka yi haƙuri. Ke tsohuwa, da Allah ki daina ma wani magiya dan ba ji zan ba, kar ma ki haɗa da Allah ki kashe min jiki ki ce wannan ni in ki ce min ya haƙuri ke ma ki yi haƙuri ki biya. Haƙuri mai biyan ne baya nan ya dawo. Ke da Allah gabara jatuma. Kai ke mutane maganar da za ta zo a ga miki. Oga? Yanke wuta. Ba zan yanke wuta. Ba zan yaba fa. Wannan tsohuwa kamar wannan tsohuwa ta roke ka kace ba a yanke wuta. Wannan uwar ka ce? Wannan tsohuwa ko ta oga ce ba daga mata kafa. Oga? Ba za a daga miki. Ni da ke mun sha sa kudi a gidan nan. Ana biya. Tudu mai biya bayana a bari. Ai kaga irin ta. Shi yasa kake hana mu rawar gaban hatsi wallahi. Kai hau kawai. Sako ma ba za ka ban. An ce kai ka ko? An ce kai kom. Oga. Ka buga mini mari. An ce kai ka who are you? To gani ba zan cire ba kuma nan gurin na gada wuta kuma a ciki ma akwai wrong connection waya ya taba kwano ba. Waya ya taba nan. Gashi nan. Karam madara na karam. Ki san yin rashin lafiya sai an kula. Ce miki akai rashin lafiya yake yi? Wuta saman ne wuta fa ya hau ta tiko shi da ƙasa. Na manta ne. A sama ne na manta ne. Zai sha. Iya? Me za ka sha? Ba ka sha? Arin baka. Talaban. Dan madaran da za a bashi kaɗan ya sha, ka sha kusan guda 8 zai sha kaɗan in kake bakin ciki? Buɗe bakinka. Ban mana. A sabari. Ki bari mana ka san salo ba lafiya. Shi me ya same shi? Ba abin da ya same shi, ni ne nan nake cikin Shikenan dan kana cikin lalura yaro ya ce zai sha madara 1 2 3 4 5 6 7 8 na 8 ne a hannunka? Wannan bin ba. Ai wannan za a sha shayi ne da safe da si. Jini na bai gama dawa ba za ki ɗebe madara? Ne jininka ya tafi, ya yi tafiya ne? Ina ya tafi? Dan Allah ki azuɓe mun gama da su. Wallahi sala wannan za mu sha ci da shi ne da safe. Wani irin dawa kake so ka yi? Yanzu baka dawo ba? Nawa na sha? Guda nawa ka sha? Guda kusan 8 ne fa a dawo. Ai sai na cika hedozin zan sha shine na dawo daidai. Gashi ka tashi? A to na koma. A damun da madara ta. Na koma. Wallahi tallahi na dawo. Madina? A to sai ke ki dawo masa da wanda kika ɗiba. Amma ni kan ba zan iya samu wani madara in baka ba.